wallahi na tausaya ma Alhaji, bana ba lallai mu ta zarce a mulkin Gombe State ba, sakamakon nika talaka mu da makai na Gombe State. Sakon na ubanka ne? Ko dai ubanka ne hoda ma wurin yin ta zarce ba? Duk wanda ya ga faɗa mu yin ta zarce ba, to magina ne shi. Allah nuna mana zaben 2023, wallahi kana faduwa ko hanyar da zaka biyo ba zambi ba, zaka gani. Wai tukunna ma cewa kai ubanka ne mai karɓar mulki? Baka jina ne? Yi. Bana ɗan rena mu da kake zai wahe. Mu ma daga zaran in mun je a mulki ta fita a hannunku yan APC nan, to wallahi mun more. Dan dama tun da karɓi mulki gaba ɗaya ci gaba ta sauya a Najeriya, komai bai ƙara tsada, kar kalle ina gindinka baka zina namin komai. Idan baka manta ba na taɓa faɗa maka ta talakawan Gombe State suna cikin fahi da kai. In ba tsoro ba, menene dalilin sa kake cin muguntar su, kake musu duk abin da kaga dama sa kuma ka kai ne shugaban su. Ni a tarihin dama da nasa ake shugabanci, zuwa za a idan kana shugabanci za ka je ka irga adadin mutanen garin, sannan ka zo ka ajiye list a gidanka. Attention!